kun ga irin rayuwar yanzu sun mutu ba sa duniya yanzu ga albarkar rayuwarsu ana ci har bayan mutuwarsu. dan uwa kai ma sai ka duba, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ka duba me ka tsinana wa kanka dan gobe, ka tsaya kai nazarin wannan rayuwar da kyau ka gani. Hadisi ya zo sahihi cikin sahihi Muslim, yana nan anan cikin sharhu sunna, za mu zo mu karanta shi insha Allah. Annabi ya ce idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya mutu duk wani alheri da yake yi abin ya ja birki ya tsaya cik, sai hanyoyi uku su ne kawai, ko ka mutu zaka ci gaba da samun lada. Annabi ya ce waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari wanda zai rinka wa uban shi ko uwar shi addu'a. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi. Aw sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha. Kowa ya tsaya ya duba, karka ce babanka yayi kai fa me kai. Wal tanzur nafsun, karka ce ɗanka yayi kai me kai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Karka ce ai liman yayi, karka ce ai alhaji wana yayi ya ɗauke mana, kai me kai wa kanka. Wattaqullaha. Allah ya ce kowa ya ji tsoron Allah. Saboda haka jama'a kowa ya tsaya ya duba. Bayan waɗannan ayoyi da wannan hadisi,